Noma maza da mata mafarki faɗa wa Allah min na yi take na yi murna da samun ki sanyada duniya kiyama don koyi ta ya me kyalkyali sai ki kunta fashimta ku gane girman kunta ya alima ya bunci ya cancanta karrata ne da babu kamar ta Allah kamun dan isar sayyada labbaiki sannin jama'ar yi aliyu ya sa maza su faɗi Allah shi ba kamar ka iman aliyu sarkin muhammadina mubajjali dan uwan shi ne aha mukammali wannan shi ba irin ka mubajjali Allah ya ba ta girma ku fahimta ya na fata narke a kanta Allah ka kara mana ƙaunarta bayanin na kyauso zan biyo ta yi zuran masu manyan duka cikin barin fedare na sayyada ya sayyada zai hada ba so ne ya sayyada ba hannu ya sayyada sa sayyada ya sayyada ya sayyada sayyada ya faɗi ya sayyada su ne ya sayyada ya sayyada fa'ima ya sayyada ya sayyada kai nake so gaishe ka amma yake Allah kai nake so gaishe ka ya bani rabba da sunan da Allah rabbana nake so gaishe sannin ka ne gidana Muhammadu sannin ka ne gidana Muhammadu mukamati ka kafa tuta Muhammadu ka ki halitta babu salamu da farraba wuta annabi ne farkon halitta annabi ka iya kyauta mukamati Ahmadu Muhammadu karo salati ka har aminci kawa Muhammadu maki karamuci wa alishi sahabu masu mutunci ba zan wuce ba zan kara naci wa auliya masu sada zumunci wanda yake kula ku sai da Muhammadu shauki jani ka fara duniya da Ahmadu su shugaba na duniya malam ubana ne faɗan gaskiya ta so kai gida hakan sun yi hakan madarki ba dai mutum ba sai rasuwa shigo je ka da kyau sirrin kallo Muhammadu alabiya uban gida zai yabo karshen isa Muhammadu halidu tarin da isa aron uhudu taron gada majiyan kasar gudu sanda zaɓaɓe na alimlahu sayyadu labari ma umar gidan kirki ta zo gaban ki mai cikar mulki girmanki na saba babu sa'aiki harisa an kare gurinki kare babu karrama ina sanki nana tsoka ta ahmadu wurin guda mai can hali kashi ya duniya zilikin ali an gwada zainab sarki a gani je ka abin ka zare domin zane kunke ka san mutaka hankali je ka da kyau sarkin kyau Muhammadu abin ya kuma kan mutahaki sannin farbe gida na Muhammadu sannu ake maka gona bika zauna ka huta ilai maka harka kai ne guda ga yawa na biyanka sannan ka gani duban gida ne maka zauna da kyau Muhammadu ne ka sannan ka ne gida na Muhammadu sannan a duniya har kiyama karshe kan mai zakawarin kiyama sai ta idan na same ka gama kai guda ɗaya tushen rawa ubangida ya yi ba ka sallama mai kyan shiga
Muhammadu Ahmadu abin yabo ko kalin kamaki sannin ka ne gida na Muhammadu Muhammadu kame gida na Muhammadu jaga ba dai masanin rabbi kai na munin ganin ka habibi ina ranka har cikin kalabi abi da kowa sai ya ga larabi sai Muhammadu ya saka kalabi kan mukamati Muhammadu na da kai habibi mun gamsu farin gani habibi ba nasu ya zai ga ne na bashiru maraba da kai da hanaziru ne haka duniya da hanuru da mai kasarki zidu Muhammadu da juya kauli ne ka saka duniya da warjini ubangidan ɗaubiya ka ni gaban kamar yaran zuciya sannan ka sarki ka ce mola anbiya kamar ka dai kudi ban ka a zuciya sannan ka ne ni ba Muhammadu na can halitta isar ka da bance idan ka zo kowa sai ya kauce a haka ce ka shi ne fada ce ka shi na ambatan ka hauka ce a zan san ka ni fana zauce kaunar ka ne ni ba Muhammadu ya Muhammadu assalamu alaika barin kada Muhammadu assalamu alaika barin kada ya rabbana maji dan bayin shi ne bana Allah da ke ni na tashi in har da gani cikin hidimar shi in fara bege hun kai nasu guda ya rabbana ka kara yin salati mun shugaba da abban fati bayan cikin rabin wurin zati zaɓaɓɓe ga rabbin kai sarki na mura da halin shi haka duk sahaban shi sun ba da rayuwa ne domin shi har dukiya su bayar domin shi ba su gudu a firgin daki zai jaddala har auliya kamar shakatin jani har zarhawa in ya zume zamani malam ubalar kai na yi taron sirrika na wata ma'aikin nuna na sai ya gane dubu amkai na zo gurin kirki muni kare na ma gidan kunin ta tare sautar Muhammadu na ne sirri ya sayyada nuna zatu assalamu alaika sanadar alami salamu alaika imamul anbiya salamu alaika shugaban halittu salamu alaika nurul huda mace dai da dai da ne kan sura shugaban halittu ba ka da zara bari da ne